Assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakirin na yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani mun kamo shi a nan police station din mu na Naibawa, bayan ya dauki wasu mata guda biyu. Akwai kayan su da ya diba a cikin adaye sahu ga sunan wanda buhunhuna ne da buhu da taliya da sauransu. Da ya dauki wannan kayan sai ya ga matan cewa mashin din ya lalace, wanda ya ce su sauka su tura, daya har da mai goyo a cikin su. Bayan sun sauka suna yunkurin za su tura adaye sahun nan, ya tada adaye sahun ya gudu, wanda bayan ya gudu suka kawo kara nan police station din mu dake Naibawa, wanda alhamdulillah mun yi sa'a daya a ciki ta gane number mashin din ta kawo wa wato DPO'n Naibawa, wanda a wannan lokacin DPO'n Naibawa wato CSP Sunusi Jidda ya tashi yan sandan sa na kankace kwabo wato operation pop ada, suka bazama a cikin Kano domin ganin cewa an kamo wannan matashi. Allah ya bamu nasara a wannan rana muka kamo shi, wanda gashi za ku ji daga bakin sa wannan aika-aika da ya aikata. Me sunanka? Sunana Muhammad A. Muhammad. Shekarunka nawa? 39. A ina kake da zama? Ka buga nake da zama. To ba mu labari ya abun yake? Wannan mata na hadin su ne a Singa, yana cikin aiki na arere ta sai. Sai na dauko su suka ce in kai shiga da tambarawa. To mun taho da su sai muka tsaya da su gidan mai na total na kofar nasara muka sha mai da su. Da muka taho sai na ce ina da matsala. Na fara jijjiga. Sai ce su kasa tura ni. Sai suka tura ni na tashi na ƙara kokarin muka tafi. Na ƙara sauke sai suka ƙara tura ni, to shine suka tura ni na gudu masa da kayan su. To ina kai kayan? Gida na kai kayan. To yanzu kai wani abin da ka aikata daidai ne? Na bi son zuciyata ban aikata daidai ba. To me shawararka ga matasa irin kuma marasa zuciya da suke satar kayan mutane ta wannan hanya? Sun ga abin da ya same ni, na haka suke aikata su, duk mai ne aikata ma an aikata ba, to kar ya fara domin ba abu ne mai kyau. Me ya same ka? Abin da ya same ni na samu kunci wanda ban taɓa shiga cikin irin sa ba, kuma sannan na waye gari ba tare da iyalina ba. To alhamdulillah ga kayayyakin nan kun gansu a cikin adaye sahu, tuni mun dawo da su a inda ya je ya kai ma za a sai da su. Muna amfani da wannan dama, yanzu haka dai mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Muna jan hankali al'umma kan cewa su kula su kiyaye, kar mutum fa ya sa kayansa a mota ko adaye sahu a ce ya turo. Za su yi amfani da wannan dama su guje da kayan mutum. Allah kiyaye.